sirri. Ya kamata ki bari addini ya zama sikelin ki na auna mutum kafin ya zama masoyinki. Ayoyi da hadisai su ne za su tantance miki hakan idan ya zama, sai ki gane ko wane ne shi. Sai ki ga ba kya buƙatar shawara daga wajen kowa akan harkar soyayyarki, kamar yadda kika nemi shawara ta yanzu. Don haka ni shawarar da zan baki ita ce ki rabu da Ila kawai don bai dace da ke ba. Me yasa kika ce haka, Aliya? A'a, kin nemi shawara ta na baki kuma kina nema ki min tsiye? Ina so ki kawo min hujja. Idan kika lura, duka abokanan Ila yin shaye-shaye ne. Duk da dai ni ban taɓa ganin shi yana yi ba, amma idan aka zo aka faɗa min zan yadda. Sannan kuma Ila yana da saurin fushi. Kullum sai kin same shi yana faɗa. Wannan kaɗai ya isa ya raba ku da wuri. Kuma ba za ki taɓa ganin Ila a wani waje da ya shafi addini ba, sai dai ki same shi a wajen casu da dai sauransu. Kin ga wannan irin wannan mihalan ai bai dace ya samu soyayyar ki ba ko? Hakika na gamsu da hujjojin da kika shimfiɗa min. Amma insha Allah zan yi amfani da su. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Yake kowa ya samu halarta. Na so sanar da ku makasudin da ya sanya na gaito ku taron gaggawa. Wato kasuwancinmu ne na Raba Road ba zai yi ba. Kamar ya ba zai yi ba ga. Me faru haka? Mun samu labarin miyagun kwari masu bata mana business za su halarci mu. Ba dai a ce sun ji labarin abin da za mu yi a wurin. Hakika sun samu, domin jami'an manasar sun tabbatar min da haka. Kai, in dai har haka ne kuwa ban ji daɗin wannan labari, domin kuwa ba ƙaramin arziki da mu samu a wannan harka ba inda mun ji. Wannan ba matsala ba ne, domin kuwa kar mu je mu tafkawa miyagun ƙwari ba. Wannan gaskiya ne, domin ko garaɓasan da muka samu shekaran jiya ya isa ya miyan mana gurbin abin da za mu samu a yau. To, wannan gaskiya ne kuma domin dama ai ba kullum ake fada ba. Haka ne. To wannan maganganu ya kamata mu basu anan gaskiya tunda haka ta kasance. Abin da ya kamata mu focus mu ga kai shine hada-hadar mu ta gaba. Shi ya kamata mu tunani akai. Domin akwai wata kasuwanci da na hango mana. Wanda idan muka yi wannan kasuwancin ina tabbatar muku da cewa kakar mu ta yanke saka. Kuma na yi bincike na samu bayanai masu ƙarfi akan yadda ake wannan kasuwanci a wurin. Ina tabbatar muku da cewa idan muka yi nasara akan wannan kasuwanci to
to za mu samu wannan kwaɗayin ribar da nake sanar da ku yanzu. To kai ka ce mana ka samu mana hanya mafi sauki kenan. Ya yi gaskiya. Ko ga yi sai a samu mana rana. Yes, gaskiya ne. Za a sa. Amma sai na yi magana da mana. Ta matsala. Thank God. Wallahi wa yanzu da ke rage da nake ya za in samu yaro ne tura ya kira ki. Yanzu dama sai ka aika yaro ya shiga gidanmu kawai ya ce ana kira na? To ya zan yi? Tunda kin hana min lambaki. To ai kana da bani dalilin da zai sa in hana ka lambata. Aliya, wannan fa abin da kike so da yin sa ba a yin sa fa lokaci guda. Amma alhamdulillah na riga na gama mai wahalar. Na samu malami fa a unguwarmu. Na fara ɗaukan karatu abin da sannun Allah da zan yi nisa. Na faɗa maka kar ka ƙara zuwa wajena idan baka haddace. A'a, Aliya. Yanzu kina buƙata ta da sai na haddace izu. Yanzu kafin haddace izu ba mamaki fa nazo gurin ki wallahi sai na fita suna. Kana nufin ba za ka iya haddacewa ba kenan. Ba haka bane ba zan iya haddacewa ba. Yanayin aikinmu na ɗan sanda ba irin sauran ayyuka bane. Aikinmu yana mana ruwan lokaci. Haka ne. To ni gashi yanzu kasuwa zan je. Sai ka bari sai wani lokacin sai ka ko? Aliya, yanzu dan zaki je kasuwa kuma sai ki wuce ni? To mu je mana kai ki. A'a, ni ban taba shiga motar wani saurayi ba. Idan babu mota a gidanmu kamar yanzu kenan sai dai in hau taxi ya kai ni duk inda za ni. To dan Allah ki taimake ni ma dan girman Allah ki ko nan baki ba ni so sai in kira ki. Ai in ban baka ba za ka taba bari na sha. Komai na duniya ka samu amma ban da mata yalla bai. Gaskiya ne Ila. Ba kai ne mutum na farko da ka fara bani shawara akan in yi aure ba. Kuma ni kaina na san cewa ya kamata in yi aure. Amma ka san shi aure yana da siffa da yawa. Daga ka tashi yinsa sai zama da cewa dangin amaryarka waɗanda suke nesa da waɗanda suke kusa sai su fara bincike a kanka, sai an gano kai ɗan gidan uban waye, menene sana'arka. To ni kuma gaskiya mutum dai ba mala'ika bane, babu wanda ya isa ya binciko rayuwata don kawai zai bani yasa. Yalla bai, tunda ta wannan hanyar kowa yake aure ai baka da wata damuwa, tunda kowa san iyayenka ai mutanen kirki ne su har suka mutu. Sannan yalla bai ai kai ma baka da wani abun kushe dan Allah. Kamfanin SDG Post Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku. SDG Post Data, wani data mafi sauƙi. Yaya, kuma ya kammala ko? An gama komai. To alhamdulillah.
akwai abin ko? Eh. To bari shigo da su. Ta. Bari shigo da su. Bismillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To ku har ganin tebur kan mu. To. Bismillah. Bali sai me taka. Ai ku ba da me kansa. Eh mana. Bismillah. Har za ku tafi? Nan da nan haka? A ba komai ai mu ne da godiya. Ai mu ne da godiya ba komai. To Allah sarki. Ai Hajiya mu ne da godiya da muka zo muka ɗibi irin wannan gara haka. Ba duk makara ce na yi santi ba, da sai in ce gaskiya na daɗe sosai rabona da cin irin wannan girki haka mai daɗi. Ai kawai ka fito fili ka ce baka taɓa cin irinsa ba. To lalle Aliya kin faci gari. Adamu to lalle kan fa gimbiya kenan. Sanninki an gode. Ai ita ce ta yi. In dai wannan ce a wannan bangaren to ta kware. Ai wannan hidima da kika mana ya kamata a miki kyauta. Kin da zabin kyauta mai tsoka. Gwanan girki ga wannan. Ba ka umar haba. Ai ni na baki ai. Wannan girki naki ai ko a Misra. Na gode. To an gode. To za mu koma. To madalla. Allah ya saka da kai. Amin. Yawa. Sauka lafiya. Na manta makullin mota ta. Amma fa karki ce santin abincin da kika dafa ne. Ba zan ce ba. Wannan wayar ki ce? Waya ta ce mana. Ko dai ita ma ka manta ta ne? A'a. Ina ni ina manta waya mai tsada irin wannan. Ai ko ni nake da ita, ba zan taba iya manta da ita ko ina ba. Zan iya gani kuwa? Dauka. Gaskiya waya tana da kyau. Kashe, kada ki kashe. Ni zan kashe miki. Nan ba ta ce ki sai. Assalamu alaikum. Ina fatan ban ta da ke daga bacci ba. Na ji daɗin haka. Ina fatan ke kaɗai ce a cikin ɗakin ki.
kawai dai bana so ta dalili na ne in tashi wasu masu yin bacci da surutu. To yayi kyau, amma dan Allah ki gafarci shishigi na da gandoki na daga samun lambar ki yau har na kira ki da waya. Wallahi ban sani ba, amma fa ba wai dan daɗin girkin ki bane, amma dai ina so zuwa gobe ki bani izini in zo wajen ki. Na tabbata kafin in zo zan gano ko menene abin da yake son ki sani. To amin amin. Dan Allah kada da yake ce min wai jira kike in faɗa miki dalilin da yasa na amshi number wayar ki. Me yasa baka so ka faɗa ni? Ba wai faɗa ne ba na san nayi ba, kawai dalilin ne har yanzu ban gano bane ba. Bai kuwa ya kamata ka faɗa min, dan gaskiya ina so in sani. Karki damu zaki sani, dan na san dalilin ni ma ba wai wani abu ne na cutar da ke ba. Allah ya sa. Ai Allah ya riga ya sa. Tunda dai ni a zuciyata ba ni da wani buri na ko in ce niyya na cutar da dan adam, ballantana ke da ni na neme ki da kaina. Wani makaranta yake karatu? A wasu makarantu nake karatu dai zaka ce. Oh, makarantun na da yawa kenan. Ina karatu a jami'ar Kaduna, sannan ina zuwa Islamiyya. Na ji daɗi da kika warewa ilimin addini lokacin sa daban, dan na son mutum mai kula da addini. Dan ni kin ga da skelin addini nake auna mutum, idan na ga nauyinsa ya kai sai zama abokina. Amma me yake karantawa a jami'ar Kaduna? Mascom. Mascom. Kina sha'awan aikin jarida kenan? To ko kin san kuwa Alƙur'ani shine littafin da yafi kowane littafi iya aikin jarida? Alƙur'ani kuma? Kwarai kuwa. Abin da yafi muhimmanci a aikin jarida shine headline. Ka rubuta wani abu wanda zai ja hankalin wanda idan su zai kai kan wannan jarida. Ya sayi wannan jarida ko ba dan yayi niyya ba, saboda abin da ya ga rubuta. Ko ba haka bane? Kwarai kuwa. Wannan ma yana da muhimmanci sosai. A cikin Alƙur'ani, lokacin da Alƙur'ani zai bada tarihin Annabi Musa, cikin sura ta 20 aya ta 9 kenan, yace wahala ta ka hadisin Musa. Wato shin ko labarin Musa ya zo muku? Gabaki ɗaya sai musulmai suka matso kusa da manzon Allah, suka bude kunnuwansu, domin dama ilimin suke nema ido da ido. Kiristoci ma sai suka matso kusa da manzon Allah, dan su suna da labarin a cikin littafin su, wai suna so su ji ko annabi zai faɗa ba daidai ba. Ban san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi Musa sanin labarin Musa. Su ma munafikai sai suka matso, sai kasa kulli, wai suna so su gani shin wai yau za ku da manzon Allah. Sai ayat ta ci gaba da cewa Isra'ana sai hango wuta. Kin ga sai aka fara daga wurin da zai ja hankalin mutane, me kun a ce an fara daga wurin da haihuwar annabi Musa har zuwa abubuwan da suka faru a rayuwarsa. Sai ayar ta ci gaba da cewa faqala li alihim kusu inni anastu nara la'alli atikum min habi kabasin aw ajidi ala an-nar huda. Sai ya ce da iyalansa, ku dakata na hango wuta, watakila na samu abin kunna wuta ne, ko kuma shirya, ma'ana labarin hanya ko kuma kutuntunda. Alƙur'ani ya ci gaba da bayani. A lokacin da ya isa wajen wutan, sai wata murya ta magana, ta ce, ya Musa, ni ne ubangijinka, ka cire takalminka. Haka Alƙur'ani ya ci gaba da bayani cikin tsari da salo, dole mutane suka tsaya kuma suka saurara. Lallai Alƙur'ani ya gagara, ya gama haɗa komai. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya yi magana cikin Alƙur'ani cikin aya ta sura ta 6 aya ta 38, yake cewa ba a cire komai a cikin littafin ba. Amma kai malami ne ko? Wani?
ɗaliban malami dai. Babban ɗalibi ba? To na gode. Lokacin Islamiyya ya gabato, ya kamata na tafi. Tunda lokacin Islamiyya ya yi kira, ke kamata na tsaye da ke ba, sai dai mun yi waya kawai. Har kin dawo? Wallahi na ga da sauri nake shirya. Amma na ga kin tsaye waye wannan? Sunan shi Suleiman. Yana daga cikin bakin da suka zo, shine kaɗai mai farin kaya cikin su. Allah, wannan kan na lura taku ta zo ɗaya da shi ko? Haka ne. Musamman ma yadda na lura yana da ilimin addini sosai. Baki ji yadda yake wa'azi ba sai ka ce wani babban malami. Kice shikenan kin samu irin wanda kike so. To shikenan. Yanzu sai ki kokari ki sanar da mahaifinki domin ya kamata ya sani. Dan kin san ba zai taba bari a ringa zaman zance ba. A'a Hajiya. Bai fice yana so na ba. Kawai ya zo ne mai hira. To alama ce in nuna miki banda abinki. In ba haka ba tasowa ya fada na sai zo hira. Duk lokacin da muka kai wannan matsayin zan sanar da ke sai ki fara mishi. Kai wallahi wani ne iri na Allah ya kawo. Ha, kamar ya ba zan yi jinsin namiji ba. Kawai ina jira dai na kwarai yanzu ne. To, haka ne. Kuma Allah ya sa mu dace. Amin amin. Sirri ne, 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 sirri ne. Alaiki salam. Na wuni. Amma abin nan da mamaki gaskiya. Ya aka yi ka san Islamiyya? Dace ne kai wallahi. Na zo wucewa kan hanyar nan. Sai na ga kaninki Umar a tsaya nan gurin da wata mota. Shine na yi reverse na kuma tambaye shi ce me yake nan. Sai ce ai nan Islamiyya ku ne. Ya zo daukan ke kai gida ne. Sai na ce tafi kawai zan da kekin kai gida. Amma dai kai da kake da abubuwa a gaban ka sai ka tsaya dauka na bayan ga dan gidanmu ya zo. Ke ce baki san dadin da ke cikin dauke kin kai gida ba. Ballanta na bani da wani abu mai muhimmanci. Shikenan. Ga kawata sunan ta mai. Allah ya saki ma hanyar mu da Hanyar mu daya dan kullum mu muke sauke ta. To, ku shiga mu. Ashe sirri ne wa yake shirin ya bankado shi in kunne ya ji sai gangare jiki ta gargade shi. Kamfanin SDG Best Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku. SDG Best Data, wani data mafi sauki. Ita ma kawar taki a jami'ar Kaduna take ne. Tare muke a su. Me yake karanta wake kuma? Ni na karanta literature ne. Amma ko kin san cewa Alkur'ani shine kura a dakar literature ko? A'a, ban sani ba. Sai dai ka san min ilimi. To barin sanar da ke yanzu. Akwai wani salo na rubutu. Misali, a ce kina karanta wani littafi mai kayatarwa ko kuma kina kallon wani fim. Sai kasance a cikin wannan fim din rigima ta hada wasu mutum biyu. Sai zamanin na daya ya ce shi ba zai taba hakura ba sai ya kai karan na biyun kotu. Kawai ana tashi sai aka gansa a kotun. To kin ga ba a nuna miki lokacin da wannan na ɗayan ya kai ƙararsa kotu ba. Ba a nuna kuma lokacin da masun da ya ɗauko waranti ya kawo masa sammaci gida ba. Kawai an gansu ne a kotu. Irin wannan abin baya burge ki? Gaskiya ya burge ni sosai. To haka ta riga faruwa a cikin Alƙur'ani mai girma. A cikin suratul Naml. Allah ya bada labarin Annabi Sulaiman cewa sun yada zango a wani wuri.
yayin da ya tashi yana zaga lafiyan mutanensa sai bai ga alhuda-huda ba, sai ya ce mali la ara alhuda-huda a hukunta min algaibi. Me yasa ban ga alhuda-huda ba? Lallai zan yi masa adaba idan har ya dawo bai faɗi wani dalili bayyanane na barin wannan wuri ba. Ana haka sai ga alhuda-huda ya zo, sai ya ce ahadtu bi malami hidu bihi waje ituka min saba'in bi naba'in niki. Ya ce ina tafa da wani abin da bai zo maka ba, amma yanzu na zo maka daga saba'i da wani bayani tabbatacce. Ya ci gaba da bashi labarin Bilkisu akan mulkinta har zuwa gadanta da al'ummarta da kuma abin da suke bautawa. Bayan ya gama bashi sai ya ci gaba da cewa sana zaharu a sadakata am kunta min al-hazibin. Zan duba na gani ko zan gazgata ka ko kuma ka zo daga cikin makareta. Sai ya rubuta wasiƙa ya bashi, ya ce je ya miƙa wannan mata, ni kuma zan ga abin da zai faru. Bayan ya kai mata kawai sai ta ce a tara mata ministocinta, shi kuma zai ga abin da zai faru. Sai ta ce ya ku ministocina, ni fa yau an hurgo min wata takarda a bar girmamawa. Kin ga ai ba a tsaya an ba da labarin tafiyar a huda-huda ba, kwana nawa yayi da me ya haɗa hanya, kuma ba a ga lokacin da ya hurga mata wannan wasiƙa ba. To kin ji shugaban littattafai kenan. Gaskiya abin ya ƙayatar da ni, musamman tsokacin da kai mu. To na ji daɗi, ni zan shiga gida. To shikenan, a gaida gida. Sai mun haɗu a Islamiyya. To shikenan. Zan sauke ki ko? Ashe sirri ne wa yake shirin ya bankaɗo shi, in kunne ya ji sai gangare jiki ta gargaɗe shi. Saboda haka ki buɗe kunnenki da kyau ki ji abin da zan faɗa miki, domin abin da nake son faɗa miki ba shawara bace, umarni ne. Ina so ki tattara Suleiman da duk wani abin da ya shafe shi, ki fidda shi daga zuciyarki fiye da nisan Barna zuwa Legas, domin ba zan bani shi ba zan aure shi. Alhaji me yasa? Me yayi? Dan me zaki tambaye ni? Shikenan muƙaddara bai da laifi, ni ban isa in ce ba zan bashi ata aura ba sai na baki hujja? Gani nayi na lura cewa bai da laifi yaron nan. Sannan kuma Aliya ta rade tana watsi da samari saboda tana so ta samu mai riko da addini. Wannan kuma ta auna shi a ma'auni kuma ya kai. Ina ganin a tunaninmu za ka karɓi abin nan da murna da farin ciki. Abin al'ajabi kuma sai ka ce wai ta yi watsi da wannan yaron, kuma gashi abokin harkar ka ne. Harka ana yin ta da pagan, da kowa kana yin ta. Shikenan kuma dan kana harka da pagan sai ka dauki yarka ka bashi a matsayin aure? Ba zai yiwu ba. Ni na san Suleiman, ni na san waye Suleiman, saboda haka ba mijin auren ki bane. Kin ji na ga miki. Baba dan Allah ka yi min wannan alfarmar. Idan an kawo maka munanan labarai akan shi, ka tsaya ka bincika ka gani, zai iya zama sharri ne. Suleiman ba shi da irin halin da za a iya ɗaukan yatsa ma a nuna shi da shi. Bangare guda kacal kika sani na Suleiman. Ina tabbatar miki idan kika ci gaba da san shi, lokaci na nan na zuwa da idan kika san ɗaya bangaren zuciyarki fashewa za ta yi, kuma ni a matsayina na mahaifinki
kokari ki cire shi daga zuciyarki, in ya so ni kuma zan gaya miki. Sirri ne da ni da kai ne maka san shi, nai alkawari ko kaɗan ba zan tona ba. Aliya, na ce wai sai na zo gurin ki so 1000 ne zan ga abin da nake so a fuskar ki. Wane irin yanayi kake so ka same ni? Ina son in ganki a cikin yanayi na zumuɗi a lokacin da na zo gurinki, kuma ina son in ganki a yanayi na fara'a da farin ciki a lokacin da muke hira da ke, kuma zan so in ganki a yanayi na damuwa da tashin hankali a lokacin da zan tafi barki. To ai laifinka ne, ka kasa cusa kanka a raina yadda zan ji haka. Ke dai kin ki bari na dai, amma dai ni na san ina iya kokari na wajen ganin na cusa kaunata a zuciyarki. Sai ka ƙara kokari, ni ina ganin za mu yi sallama daga nan. Saboda wannan? Me yasa yake min haka ne saboda wannan? Ba wai dan saboda wannan bane. Kaga shi ya faɗa min zai zo tun jiya. Kai kuma kawai ganin ka nayi. So duk abin da nayi karka ga laifi na. Shikenan. Ni dai abin da zan sani shine kina kokarin ki ga kin kawo wani hanzari ko uzuri dan ganin kin dakatar da ni. Manna na akan bukata. Ba komai, ni zan dinga miki wa in zo Allah. To sai mun yi wayan kenan zan ci. Nagode. Kamfanin SDG Post Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku. SDG Post Data, wani data mafi sauƙi. Waye wancan? Me yasa kake tambaya? Ba dai kishi ba. Ai na wuce haka, in da kishi. Kar ka yi kishi dan wancan dan ka riga ka sha gaba. Akwai wata muhimmiyar magana da nake so ne da kai. Ina sauraron ki. Na san za ta baka mamaki. Kuma ba laifinka bane in ka yi fushi, amma ina so ka amsa mu. Karki damu. Zan amsa dukkanin tambayoyin da zaki mu. Bayan fuskarka da ka nuna min, akwai wata fuska irin taka wacce ban san da ita ba? Ban gane me yake nufi ba. Dan Allah ka daure ka gane. Amma me yasa kike min wannan tambayar? Amsa ya kamata ka bani, ba ka yi min tambaya akan tambaya ta ba. Ban da wata fuska bayan wannan fuskar da kika gani kuma kika santa. Kadai ce fuskata. Na amsa tambayar ki, so da ke amsa ta wata tambayar. Akwai wani da yake zuwa yana ɓata ka gaban mahaifina, kuma maganar tana nema ta yi tasiri sosai. Ina so mu haɗu mu shawo kan al'amarin nan. Mahaifinki ya faɗi wani abu game da ni ne? Ƙwarai da gaske. Ya nuna lallai na yi watsi da maganar aurenka. Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Da na yi tunanin zan iya shawo kan al'amarin da kaina, sai naga kuma ba zan iya ba. Ba zan iya sanin waye ba, ko kuma menene yake faɗa a kanka. Kai kaɗai ne za ka iya shawo kan matsalar nan. Ina so ka je ka samu mahaifina, ka ce masa kana so ka aure ni. Idan ya ce maka a'a, ka tambaye shi ko wani laifi kai. Idan ya ce maka yayi min miji,
Ka ce mishi na ce maka babu wanda yake zuwa wajena. Ka dage sai ya faɗa maka kuma menene a ƙasa. To na gode. Na yaba irin wannan ƙaunar da kika yi. Don ƙauna ce kadai za ta saki min irin wannan. Ga wannan. Ta me wannan? Kyauta ce kawai na kawo miki. Ban riga mun kai matsayin da ba zan ki karban abu a hannunka ba. Na gode. You're welcome. Sirri ne da ni da kai ne maka san shi na yi alkawari ko kaɗan ba zan ba. Wannan zance ne kawai. Oga ba shi da wata hujja da zai ce wai kai ba za ka aure yasa ba. Suleiman, ka tashi ko mu je mu same shi. Dakata. Za mu je mu same shi, amma ba yanzu ba. Sai na cusa wa yarsa soyayya a cikin zuciyarta. A hankali zan rabu da shi. Ki san ko ba mijin auren ki bane. Baba dan fashi. Kin gani ko? Ai dama na faɗa miki dan ina gudun kan faɗa miki hankalin ki tashi. Ina tabbatar miki da cewa Suleiman dan fashi ne. Ki san kuma na fi ki sanin shi. Kar ki ce mun komai. Kin yi min alƙawarin in na gaya miki illa Suleiman za ki rabu da shi. Saboda ki cika alƙawarin ki. Hajiya, kin ji abin da baba yake faɗa ko? Me ya gaya miki? Ya faɗa min dalilin da yasa ya ce na rabu da Suleiman. Wani dalili ya gaya miki? Cewa yi wai Suleiman ɗan fashi. Gaskiya ni ma fa ban yarda ba. Na tabbata akwai wani a gefe da yake shirya munafunci.
Ni ma abin da na sani kenan. Amma kuma koma waye insha Allah shi zai ji kunya daga ƙarshe. Sirri ne, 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 sirri ne. Sirri ne, sirri ne, sirri ne, sirri ne. Kamar ya? Me kike nufi? Wannan sarƙa ta ce. Sarƙarki. Ta yaya aka yi ta zama taki? Sarkar matata ce wannan, ni na kawo mata ita daga Dubai. Shikenan ba abu iri ɗaya? Wannan ni ne na zana ta da hannuna na bayar aka mace ta daga Dubai. Babu wata sarƙa irinta, a ina kika same ta? Sarƙa dai tawa ce, sai ku je ku nemi naku a inda kuka jefa ta. Ba jefarwa muka yi ba. 'Yan fashi suka tare mu suka kwace duk wani kaya na kuɗi a wajenmu, har da kuma wannan sarkar. Saboda haka ya kamata ki san matsalar da ke ciki. Ni ba na cikin wata matsala saboda ba ni na yi muku fashi ba. Wannan sarƙa dai siyanta na yi. To za ki iya kai mu inda kika siya? Ba zan iya ba, na manta gurin. Za mu je police station su nemo inda aka siya ko kuma za ki bani kayata. Sarƙa dai zan iya baki, amma sai dai ki fansa don ni ma siya na yi. Ba za mu sayi wannan sarƙa sau biyu ba, ya kamata ki san adalci muka biki. Aliya, cire ki ba su abinci. Waya na ganki duk wata a firgice haka. Al'ajabi. Me kuma yasa ki al'ajabi? Mugun mutum ba shi da kama. Al'amarin Suleiman na ɗaure min kai. To me yayi? Ko kuma kin samu ta kwakwarar hujja ne dangane da maganar da mahaifinki ya gaya miki? Sarƙar dai bani, masu shi sun karɓi abinsu. Kaman ya
ai kaga na faɗa maka kuɗinsa kenan. Idan kuma kana musu ka bincika a wannan kewayen ka ji nawa ake sayar da fili. To ba matsala sai na ji ka. San da zuwa. Yawwa. Aliya, Fatima ta faɗa min abin da ya faru da ki. Ki gode Allah da ya tsaya a nan. Don ma kin ci sa'a matar tana da mutunci ne, inda wata ce da yanzu kina tsaye. In ji yanzu kina da abin da na faɗa miki daga Suleiman. Na yadda. Kuma na rabu da shi. Kin kyauta, kin yi abin da ya dace. Sai ki lura nan gaba kada ki saki ki sake sa wani a zuciyarki ba tare da kin tabbatar da daga inda ya fito ba. Dama na yarda da shi ne saboda kai ka zo da shi. Sannan kuma ya yaudare ni da ilimin addinin da yake da shi. Ba wani abu. Dama shi wani kuskuren shi ke gyara wani. To da sharadi sai in har kin yi alƙawarin zaki hukunta duk wata budurwa da take wulakanta saurayinta. Ko da tana da hujja? ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Prestige Best Data, wani data mafi sauki. Sai da gaskiya kun yi kokari. Haka ne Alhaji. Kun yi kokari matuƙa domin kun yi min aikin. Wani abu da ke burge ni da Khadija ba za ki taɓa tsintinta a inda ake gulma ba, babu ruwanta da munafurci. Waye? Suleiman ne mana, lumbu-lumbu wutar gargayi. Lalle kuwa. Dama Hausawa sun ce ka gade mutum kawai. To shi yana tunanin baki san abin da yake yi ba ne? Bai sani ba, don ban haɗu da shi ba tun lokacin da na gane abin da yake yi. Lalle ma. To ai gara ki faɗa mishi ya san cewa kin sani. Wataƙila zai rabu da ke, don ya san ba ki so shi haka ba. Ki kyale shi. Idan ya ga haza zai banni da kanshi, zai haƙura ya kyale ni.
ɗauka mana in dai shine. Wallahi ba zan ɗauka ba. Ashe sirri ne wa yake shirin ya bankado shi, in kunne ya ji sai gangare jiki ta gargade shi. Aliya, dan soyayyar ki da manzon Allah, ki tsaya ki saurare ni. Dan Allah ba dan halina ba kuma dan ni ba. Dan Allah ki saurare ni. Lokaci na ƙwararre ne, sai ka hanzarta. Aliya, na lura kin shirin yin watsi da ni, ko kuma in ce kin yi watsi da ni gabaki ɗaya. Amma ke kan kina ganin cewa ya kamata a ce soyayyarmu ta lalace haka nan? In dai soyayyar mu kake magana a kai, to tun farko bai kamata a fara ta ba. Illa ko wasu abubuwa da suke fakewa a inuwar tsautsayi. Aliya, kada ki saka soyayyar a ƙarƙashin abin da zai ki haifar. Tsautsayi baya haifar da alkhairi. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake magana cikin Qur'ani yake cewa ka daina yaudara da Qur'ani. Ka daina ambatan su bayan baka amfani da shi. Na tsaya a nan ne saboda ka ambaci Annabi. Amma dai in maganar soyayya ce babu tsakanina da kai. Ka tafi kuma kar ka ƙara dawowa. Na ji zan tafi. Amma ina so ki sanar da ni dalilin da yasa kike gudu ko kuma kika bari. Idan kika gaya min na yi miki alƙawari ba zan dawo ba. Ka tabbata kana so ka sani? Ƙwarai kuwa. Na tambaye ka rannan ko kana da fuska biyu. Amma ka ce min babu abin da zaka ɓoye. Sai kuma na zo na gano cewa kai ɗan fashi ne. Hakan ne yasa ka waɗannan abubuwa guda biyu su ne kuma ba zan sake dawowa ba. Me yasa zaki zarge ni da ake kusa? Barka ne na wuri. Ina da manyan hujjoji da suka cewa kai shi. Dan Allah kisa. Dan abin da nuna akwai rashin mutunci a cikin tare. Babu wata mutunci. Sarƙar da ka bani. Sarƙar da kuka yi kashin ta hanyar zariya tukuna. Masu shi sun za a musu kuma sun karɓa da miliyan. Don haka ka sani. Na san abubuwa da yawa waɗanda ba kai tsammani ba sa san. Wannan sarƙa sai ta ɗaya wani shago naira duk ji na ce Allah. A tabbatar da idan muka je wannan shagon za ki ga sarƙar guda biyu ne a wurin na sayi guda ɗaya. Idan muka je kuma ma a ce an sai guda ɗayan to na tabbatar da za mu iya samun duplicate ɗin wannan receipt ɗin da ya bani a lokacin da na sayi nawa. Kuma mai shagon shi ma zai iya shaida ta cewa a wurin na saya. Na ga receipt ɗin akan kanta iri ɗaya ne kuma na gane rubutunsa amma ba wannan ne ya wanke ka daga zargi ba. Matar da ta karɓi sarƙa a hannuna ta ce mijinta ne ya zana
sai aka kera mata shi. Ma'ana ita kadai ce mai irinta. Amma gashi yanzu na ga wani irinta. To wannan ne ya tabbatar min da maganar su ƙarya ce. To amma ni gan nake ya za a ce hakan ta kasance. Kawai dai ina ganin sun faɗa miki ne saboda ki zo ki sanar da ni haka. Wallahi an yi. Maryam shaida ce a gabanta aka yi. To amma dai kin ga wannan sarkar sayar ta ne. Kuma ni ba dan fashi bane. Ni ma abin na daure min kai. Amma mahaifinki ya ga wannan sarka a wuyarki? Ya ganta. Kuma ya san cewa ni na saya miki? Ya sani mana. Babu shakka. Yanzu na samu amsar abin da nake nema. Duk yadda aka yi mahaifinki da ya shirya wannan abu domin ya cimma burinsa wajen raba mu. Haka ne. Idan hakan zai iya yiwuwa. To gaskiya lokaci yayi da ya kamata a ce na ji na sani. Suleiman, ka tabbata haka kai? Wallahi kuwa, Habib. Da kyar na shawo kan wannan al'amarin. Dan yanzu ne na sauke ta a gida. Amma sai da na gamsar da ita completely. Amma oga ya bi hanya mara bullewa. Ban taɓa tunanin haka daga gare shi ba. Ina ganin abin da za a yi shi ne. Wannan magana mu tada ita aka zo mutum. Kwarai kuwa. Dan bai kamata a ce yana amfani da mu kuma yana kyamatar mu ba. Yanzu mu bar maganar nan ana. Idan aka ji mitin, ni da kaina zan tado magana. Shikenan. Ni ina gaba musu na wata matsala kuma da za a tona kowa. Ko akwai wata matsala? Akwai wata. Aina. Lokacin da muka je ziyara gidan Suleiman ya ga 'yar gidan oga kuma yana son ta da. Sai oga ya ce ta nisanci Suleiman baya son auren su. Daga ƙarshe da ta nemi ta san menene dalili sai oga ya ce mata Suleiman dan fashi. Suleiman ya yi ƙoƙarin ya shawo kanta da ta bar maganar fashin nan, amma abin ya ci tara. Abin tambaya anan don Allah shi, ta ya za a yi muna harka da mutum kuma ya zo yana kyamar mu? Do Allah ya kamata mu fahimci wani abu guda ɗaya. Harkar kasuwanci daban, harkar auratayya daban. ‘Yata ba harka bace ta kasuwanci zan ɗauka in danka ta hannun kowanne ɗaya daga cikinku. Ya zai a yi haka ta yi? Wannan ba matsala bace don Allah. Ya za ka ce wannan ba wata matsala bace ba? Ya kamata irin wannan ta fito daga bakinka. To naji. Ne. Don Allah ina zuwa don Allah. Ku fahimci wani dukkan kunan gurin. Na san kun yadda kun kuma yi imani da irin tunani na da hangen nesa na akan harkan kasuwancin. Kai ba ma akan wannan harkar kasuwancin ba, akan kowanne bangare na rayuwa. Haka ne ko ba haka ba? Dan menene na yi wannan maganar za ku zo kuna jifana da ita? Ai ina da dalili. Na san abin da ya sanya na ce ban yadda ba. Dan me za a zo a yi min wannan tsiyi? Saboda me? Wannan ba maganar tsiyi bane. Gaskiya ne aka faɗa ko ba haka bane jama'a? To shi ne ya zugo ku yace ku zo ku da kanka. Eh mana. Maganar gaskiya. Magana ce guda ɗaya. Magana yadda ya ce ba zai amince da ni ba zan je kowa. Kamfanin SDG Post Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku. SDG Post Data, wani data mafi sauki. Aliya, na ɗauka na haife ki ta yadda za ki bar duk wani abin da na ciki guje shi. Na ɗauka kin ɗauke ni a matsayin uba wanda ba zai cutar da ke ba. Na ɗauka kin ɗauke ni a matsayin uba wanda zai iya yin duk wani abu don ya kare mutuncin yarsa. Amma sai gashi kin ƙi ki guji abin da nake kyamatarsa. Aliya. Baki na yi ba baba. Na san ka faɗa min dalilin da yasa kake so na rabu da Suleiman, cewa shi dan fashe ne. To amma
Na gane kuma na fahimta cewa ba haka ba ne. Menene dalilin kyamatarsa da zan yi? Shikenan kuma sai kika ɗauke ni a matsayin makarici da miki ƙarya. A'a, ba haka ba. Ni dai na san akwai wani wanda yake ɓata Suleiman a wajenka, amma kai baka gane hakan ba. Ba haka bane Aliya. Ba haka bane. Babu wanda yake ɓata Suleiman a gurina. Yadda na gaya miki Suleiman ɗin nan haka yake. Shi sanya na ce ba zan baki shi ba a matsayin miji. Ba zan aura miki shi ba. To amma baba kai ka min alƙawari cewa zaka bani duk wanda nake so. Banda Suleiman. Ki rabu da Suleiman ki auri wannan dan sandan da yake zuwa gurin ki dan amfanin kanki. Amma baba me amfanin haɗa ni da wanda baka sani ba akan wanda ka sani? Ai sai ka san mutum kake gane illarsa. Baki bacci ba? Ayya. Su dama ba wai na san kafin ki tawo kina ta tunanin shin wani dalili ne ko wata magana ce mai muhimmanci yasa na kira ki. Haka ne, babu irin sake-saken da ban yi ba. Gani ya ce za a bani labari haka nake so. To ba wani abu ne dama dalilin da yasa na kira ki ina so in baki labari na ne. Ban sani ba ko kina da sha'awar jin haka. Kayan min kira ta musamman. Na zo na tabbata labarin da zaka bani mai muhimmanci ne. To da farko dai ni mahaifina malamin addini ne kafin ya rasu. Yana koyar da ɗalibai a kofar gidanmu. Daga bayan rasuwarsa sai nauyin mahaifiyata da ƙanwata ya dawo kaina saboda babu wanda zai kula da su sai ni kuma a wannan lokacin sai na koma wata makaranta ina koyon karatu. Sai zamana cewa ɗaliban da suke zuwa wurin mahaifina ɗaukan karatu suka daina zuwa saboda ni ba ni da cikakken ilimin da zan iya koyar da su. Na ci gaba da karatu amma daga baya karatun sai ya gagara saboda bani da aiki. Daga nan sai na fara bin wani mai mota na masa kwandasto irin motan na hais. To a wannan lokacin na kokari na dan tara kuɗi sai na baiwa mahaifiyata na ce ta jari. Ita kuma sai ta siyo abinci tana dafawa tana dora kanwata, ita kuma tana zuwa ta sayar. Wata rana bayan na dawo daga aiki sai na tanar da wani yaro ya kashe kanwata wai dan saboda ya yi mata magana bata kula shi. To da shike akwai shaidu a wurin sai na dauki kes din na kai police station. Yan sanda suka kamo yaron suka fara tuhumarsa sai ya amsa cewa lallai shi ya kashe ta. Amma daga baya sai mahaifinsa ya zo police station. Da wannan report din aka dauka aka kai kotu. Shi kuma alƙali karanta report ya bincike akai
wannan bakin cikin da me yayi kama a ce talaka har abada ba shi da wani gata sai a yi masa kowace irin cuta. An ci bulus an kashe sai zamana cewa wannan dalilin ya sa ta rasu, ma'ana wannan abin da ya faru shi ya karasa ta. Sai na waye gari ba da kowa. Daga baya na zauna na nutsu sai na tunanin cewa wai su masu kudi a wannan kasar duk abin da suka yi sun ci bulis kenan saboda mahukunta ba za su iya tsallake kudinsu ba. Sai na tsaya da kaina sai mun tayin cewa fashi kadai zan yi umma mai kudi horon da ba kudi ba zai masa amfani ba tare da bata lokaci ba. Ni kuma na amshi tayinsa saboda haka ni dan fashi. Wannan dalilin yasa na kira ki sanar da ke haka, kuma kin ji dalilin da yasa na fara fashi. Me yasa ka kira ni kake faɗa min wa'annan bayan ka san na yadda kai ba dan fashi bane? Na kira ki ne domin in gaya miki in baki damar da zaki iya rage yawan yan fashi ko da mutum ɗaya ne. A shirye nake da in bar fashi idan har kika yi ma alƙawari cewa zaki aure ni. Suleiman, idan mutum ya yi wa Allah laifi kuma ya tuba, Allah na yafe masa. To dan me ba zan karɓe ka ba idan ka bar fashi? Na yi miki alƙawari daga yau na bar fashi. Dama can ina yi ne saboda ba ni da kowa. Yanzu kuma na same ki. Za ki zama matata kuma uwar 'ya'yana. Na gode da za ka bar fashi saboda kuma na yi maka alƙawarin kasancewa tare da kai har ƙarshen rayuwata ko naka. Na gode. Kin sake bani dama ta ƙarshe da zan iya canja rayuwata. Amma akwai abu guda ɗaya da ya kamata ka sanar da ke, kuma zan sanar da ke, amma ba yanzu ba, sai lokaci ya yi. Babu damuwa, idan lokacin ya yi za ka sanar da ni kamar yadda ka sanar da ni wannan yanzu. Baba, Suleiman ya sanar da ni cewa shi ɗan fashi ne. Da kyau. In ji yanzu kin samu hujja da za ta sanya ki bashi ko dan dole. Ha, na samu dalilin da zai sa an kasance a tare da shi, tunda ya yi min alƙawarin zai bar abin da yake saboda ni. Aliya wai kyau irin mahaukaciya ce ne. So nawa nake faɗa miki mutanen da suka fi ki muhimmanci a rayuwarsa sun masa magana ya kasa barin fashin nan. Sai ke? Halin da ake ciki na fi kowa muhimmanci a tare da shi. Don Allah ka bani dama na rage yawan 'yan fashi da guda ɗaya. Ke yarinya ce kuma wannan ba komai bane illa rudar ki da yake yi. Ta za Suleiman ya bar fashi? Haka zai ci gaba da rudar ki kuma ba zai bar fashin ba har sai an zo an yi auren, kuma zai ci gaba da harkokin shi ba kuma yadda zaki ba kuma zaki ankara ba sai sanda lokaci ya riga ya kure miki sanda ya shiga hannun hukuma. Billahi na ga ya miki kice ci kanki. Ki ceci kanki daga wannan alƙawarin ce makin. Allah baba da gaske yake, tunda shi da kansa ya kirawo ni ya faɗa min, kuma ya faɗa min dalilin da yasa shi ya fara fashin. Ka taimaka ka bashi dama ya bar abin da yake. In ko haka ne Alhaji, wannan ba karamin ci gaba bane ta bangaren addinin mu. Ka bata dama ta aure shi tunda ya bari,
wai wannan wace irin magana kike ne Fatima? Shikenan in bari ta auri mutum irin wannan, wai me ko dan baki kika haife ta bane? Alhaji wannan wace irin magana ce? Saboda kawai ina goyon bayan gaskiya, shi yasa za ka yi min gorin haihuwarta? Shikenan. Tunda haka ne daga yanzu ba zan sake shiga cikin al'amuran da ya shafe ku ba. Ka yi duk abin da ka ga dama da ita. Aliya, ki rabu da Suleiman kamar yadda na gaya miki tun farko. Amma maganar zai bar fashi, ƙarya ce, yaudara ce. Na san Suleiman fiye da yadda ba ki zato. Suleiman ba zai taɓa barin fashi ba. Wallahi idan ba ki kiyaye shi ba. Na kira ka ne don mai magana ta ƙarshe da kai dangane da mutum yata. Ka rabu da ita don ba zan ƙaura maka ita ba. Me yasa ba za ka bani ita ba uba? Ka sani ne saboda kai dan fashi ne ko ba zan ƙaura da yata ga dan fashi ba. To idan ba za ka ba dan fashi ya kai haka ba, me yasa ka bari dan fashi ya yi? Kar ka gaya mun maganar banza. Aliya yata ce kuma haƙƙi na ne in kare ta daga dukkanin halaka. To wannan hakin nake so in taya ka da shi. Idan na aure ta zai zama da cewa nauyin ta na kai zan kare ta daga dukkanin wata halaka kuma zan bar kashi domin ta zan ɗauki ɗawainiyar ta sosai da sosai da ban taɓa san wata ƴa mace kamar ta. Galan banza Suleiman ka sani idan daɗaɗen kalamanka za su ruɗe Aliya ba ka da wata kalma mai daɗi da za ka ruɗe ni. Na san ka ƙarya kake ba za ka bar fashi ba. Zan bari ba. Na yi mata alƙawari zan bar fashi. Idan kuma ban bari ba, wani illa hakan zai haifar mata wanda bai haifar mata a baya ba. Idan kuma ta kasance 'yar ɗan fashi kuma hakan bai zama mata damuwa ba, me zai sa ta a matsala bayan ta zama matar ɗan fashi? Idan kuma kana nufin cewa ɗan fashi ba zai aure ɗan to ka saki matar ka mana. Ai baban ta ba ɗan fashi ba ne. Suleiman, ka san irin maganar da za ka faɗa a gaba na. Ali ya ce ba zan ba ka. To shi kenan ba. Idan ba za ka aura min Aliya ba, ban da wani zaɓi da ya yi illa ka gaya mata wane ne kokan mu ga baki ɗaya wannan sana'ar da shi. Na san ba za ka ci gaba da tirjewa ba bayan ta san matsayinka. Suleiman, kar ka sake ka ga ta wannan ta. Ba ta ga ba. Ba sa mana rana mana ba. Ina jira. Suleiman, Suleiman. Kamfanin SDG Post Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku. SDG Post Data, wani data mafi sauƙi. Na rage da fahimtar kin fi son sa a kaina. Kuma ba zan yi mamaki ba idan kika zaɓe shi ne kika bar ni. Amma abin tambaya anan shine ya za a yi in jure rashinki. Kai haƙuri. Dole miji ɗaya zan aura. Suleiman shine wanda kaddara ya zabar min. Ba laifi na bane, kuma ka san an ce matar mutum kabarinsa. Ni ma kada ki ga laifina don na damu.
mutum ai ya zama masa dole ya damu idan ya tashi rasa abin da yake so. Haka ne. Insha Allah za ka samu matar da tafi ni. Za ka samu irin matar da za ka mance ka taɓa son wata ma a baya. Allah ya sa. Yaushe ne ranar? You are under arrest. Shi ya sani. In kuma kina buƙatar wani ƙarin bayani. Ba zan ɓoye maka ba cewa na san Suleiman ɗan fashi ne, amma a da
yanzu ya bari saboda ni, kuma ya shirya yin sabuwar rayuwa. Ko ya bari, laifukansa na baya suna nan. Kuma ya za mu yi da haƙƙin mutane da yake kansa, dole mu bi musu haƙƙinsu. Kuma ma idan mutum zai ce zai shiga sana'ar fashi, idan ya je ya samu abin da yake so daga baya zo ya ce ya daina, shi ke nan ya ci banza, to ai haka ne kasar ba za ta zauna lafiya ba. Dama ya za a yi a zauna lafiya a ƙasa idan masu arziki suka fi ƙarfin hukunci? Ta ya za a yi a zauna lafiya a ƙasa idan 'yan sanda suka kasa ɓoye kwaɗayinsu akan haƙƙoƙin mutane? Idan baka sani ba, 'yan sanda 'yan uwanku su ne suka sa Suleiman ya shiga halin fashi. Dan wani attajiri ne ya kashe kanwar Suleiman, amma da aka ba wa 'yan sanda 'yan uwanku kuɗi sai suka juya report ɗin, suka sa cewa yaron yana da taɓin hankali ne. Yanzu gashi yaron da ya kamata a kashe tintini yana nan yana yawo a gari. Ka faɗa min, ta haka ne za a yi zaman lafiya a ƙasar? Ya kamata ki sani cewa a cikin mutane akwai mutanen kirki kuma akwai gurbatattu. Wa'yancan da suka aikata haka gurbatattun 'yan sanda ne. Allah ya shirye su, amma mu ba haka muke ba. Idan kai mai nema ma mutane shirya ne, me yasa zaka kama wanda ya riga ya shiryu? Aliya, a yanzu haka ba Suleiman bane ya kamata ki tsaya tsayin da ka ga cewa an fitar da shi. Akwai waɗanda suke da hannu a ciki wanda idan kika ji sunansu sai hankalinki ya tashi, wanda sun fi Suleiman muhimmanci a gurinki. Suleiman ya sha duka a hannun mutanen mu a interrogation room. Ya faɗi sunan wani group wanda mutanen da suke cikin wannan group din, idan kika ji sunan wani daga cikin hankalinki sai ya tashi. Wa kenan? Mahaifinki Alhaji Sa'adu shine shugaban group din. Mahaifina kuma? Haba Tahir, ƙarya ne, ba zan yadda ba. Idan biki da magana ta yanzu ba, za ki da magana ta anjima, domin na tura 'yan sanda su je su taho min da su. Idan ka sa aka kama mahaifina Tahir, ba zan taɓa gafarta maka ba. Laifin me na miki da za ki ce ba za ki yafe min ba? To bari in gaya miki wani abu. Wallahi ko mahaifina ne yake cikin wannan group na 'yan fashi da suka addabi jama'a cikin garin nan, na yi rantsuwa wallahi sai na kamo shi. Domin na yi rantsuwa cewa sai na kare haƙƙin 'yan sanda ko kuma haƙƙin aikin ɗan sanda a ƙasar nan. Wannan alƙawari na ne. Baba, dama da gaske ne? Na sani wata rana dubuna za ta cika. Shi yasa na hana ki auren Suleiman. Domin gudun kar mu suke irin wannan rana da za a kawo miki uba da miji a lokaci guda. Mun na kasa tsere da ki daga wannan rana.
Wannan bidiyon da kuka kalla kamfanin SH Post Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku. SH Post Data, wani data mafi sauƙi